Wam prawo do poczucia. Wam prawo. Wam prawo, pana muzyka, pana ma. Chciałem oddać się po prawo. Wielkie szybu, co pana ma żywotki, nie wiem, a do roku. Wam prawo do ratunku. Do ratunku. Do ratunku. Da abin da yasa balance ka kalla bashi ba mu Allah in gifta ma muna neman gunjin da ka kalla ba ciya ba da sabo da sabo da sabo na da kuma cewa da Allah zai ka ba a fara da babban ya abin da ka hawo sabo a kira ba ku shi ku kalla bashi da kowa mu ci gaba da dangan muna kira gunje da ka kalla ba su kai ta hawo da sabo kana basu a kira shi kana basu kana a cikin gobe wannan kungiya ta Najeriya ce gaba daya ta zabo ne ban san su ba su sanni ba sun ce na cancanci su yabe ni sun taho daga Najeriya gaba daya su karaba ni akan wannan kokarin da yake so ya kamata ku ba mu doka ni in ji dadi ku kuma ku san ina ku su kuma su gane abin da suka ban ya tabbata so ayi hakuri da Allah assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wannan ta wakace ta kungiyar ma'aikatan gidajen rediyo da talabijin da al'adun gargajiya ta ƙasa muka zo domin karramawa da ciyaman na wannan gida da ake wannan harka ta al'adun gargajiya mun dubi kungiyar da yake ba mu al'ada ne shi yasa muka karrama shi karramawa ba ta sayarwa ba ce karramawa ba ta cancanta ce idan ba mutumin nan zuwaye ka tsana amma mutumin da ya samo ma abin yi kannan ku da ya yi rakun suna da yawa so saboda haka zan yi amfani da wannan dama domin gabatar da wannan karramawa gare shi amma kamar yadda muka sani an ce wai kakar ɗakin kara ina kake karai an yi yayin kakar ne wurin a kamar ba yadda muka bane amma to ina tabbatar muku cewa insha Allah nan da shekara biyu ta dalilin wannan kungiya harkar dambe za ta shiga national conference ba insha Allah to ba ba eh anan fura fura anan fura anan fura anan
amalar yin kungiyar ma'aikatan radio da talabijin ta kasa da al'adun gargajiya na jihar Katsina. Muna miƙa wannan kyauta ta girmamawa ga Alhaji Ahmad Mahmud Tanfuwal bisa ga gudunmuwa da yake badawa ga al'ada da ƙarin tattalin arzikin ƙasa. Kuma ina tabbatar muku da cewa za mu zo nan wurin ba tare da kun sani ba, mun ɗauki za mu ɗauka hotuna sau uku saboda wannan gasan ya shiga cikin National Festival insha Allah. Ina maka murna. Duk wanda yake mai murna ya taba mishi mada. Da kuma sauran yan kwamitin zartarsuwa na Najeriya don bane tsakanin coronavirus wanda aka yi sani da shagon ɗan'ali daga jihar Kudu da Aljanna Mustapha daga jihar Arewa sun ce a shago a nan da kai kwakwai da nan da yana da dubu biyar saboda cewa dandan national chairman ya tsaya kai dandana kai kai bada saki mai tsaron kai mai adawo a shagon adawo wannan dandanan national chairman. To, kai aha ko kuje ni ma kan da shi kai saki kai mai ko kan ha to dare na dana shi shi ya ci kudin ciyama ka ci dera a to wani to ina saka ta ya buta ba ko kuma da dana ta tayyib ya gabe to an kare da national chairman sarada to Na ba wa ya mai duniya ma Allah har zama ya yi ta ba da kowa ba ta da Alhaji Musa ne ta da fi a na fadawa.